akwai wani ɗinki a lallaka ta shiga kankara, ne miki shi ya fi damu sabir gita mai gida. Assalamu alaikum da barkanka da yammaci, wannan yadi a gasar karatu ne na ci, tsala mana ɗinkin da zai hana yau na yi bacci. Amma yau kai ka taki sa'a ba ma gudi, tsabar ka zo ina tiri har da su gyangyadi, ɗinkin ka ba za ya kai awa uku mai samu. Assalamu alaikum tela gaba ko ya diro, kwatancan ka akai ta yi mini ne ko na gangaro, ko sabbin soja ne ga dinki na diro, zan mai fasin awon da shi zana ci zanzaro, ko kuma kai mun halin kuto za ka ci guguru, zan karya muka mujin ka in sa ka ci kukiya. Ai in gana ku ayyukan za mu aje wani, don tankan aikumi ake daina gunaguni. Ka san kudin fushin kuna firgita sansani, ka san wani tela shi yake bata shirin wani. Da za ka tsaya a fara ɗinkawa ka gani, don in fata ta ɗaukumi babu ta dariya. Yaushe zana same shi da hanzari, yalla bai za ka same shi gobe da daddare, to karba ka zana zo gobe da daddare, kuma karkon zo ka ce hatsi ya guji mai tare, wane kashin kare da kura a